Assalamu alaikum ƴan uwa, barkamu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Bidiyon mu na yau insha Allahu za mu nuna muku wata hanya yadda za ka samu kuɗi a online cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda haka muna roƙon ku ƴan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon nan ya burge shi. Da farko za mu zo mu shiga cikin browser mu kamar haka. Za mu buɗe link ɗin wannan site ɗin. Idan za mu zo mu shiga mu buɗe link ɗin wannan site ɗin kamar haka. Mun yi copying ɗin link ɗin wannan site ɗin. Za mu ajiye muku link ɗin wannan site ɗin a description. Za mu zo mu shiga cikin site ɗin mu kai tsaye. Zai buɗe mana kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka zai fara nuna maka wajen da za ka yi rijista kai tsaye. Sai ka zo nan wajen inda aka rubuta naira workers ɗin nan sai ka danna shi. In ka danna shi zai nuna maka wani ɗan bayani haka, za ka karanta your task complete waye gashi nan dai za ka karanta duka wani bayani na wannan website ɗin. Naira works is a free license. Gashi nan duka za ka zo ka karanta komai. Sannan nan za ka zo nan akwai business wannan za ka zo za ka yi sign up to website ɗinsu. Sannan za ka iya download na application ɗinsu. Sannan suna da YouTube channel, za ka iya subscribe na YouTube channel ɗinsu. Idan ka dawo ƙasa za ka gani. Yanzu mu bari mu nuna muku yadda za ka yi rijista a cikin wannan site ɗin kai tsaye. Da farko zai nuna maka wannan fuska kamar haka wajen da za ka yi rijista. Gashi nan farko nan za ka saka first name ɗinka, sannan sai ka zo ka sa last name ɗinka, sai ka zo nan sai ka saka username ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Sannan ga gender, nan za ka zaɓi female ne, in mace ne za ki zaɓi female, in namiji ne kuma za ka bar shi a male. Nan sai ka zo ka sa email ɗinka da kake so ka yi amfani da shi a cikin wannan website ɗin. Yanzu bari na sa email ɗina. Na sa email ɗina. Nan za ka kalla final option, za ka bar shi. Sannan sai ka zo ka yi choosing na passport. Nan za ka sa passport ɗin da kake so. Bari na saka passport ɗina. Sai ka zo ka dawo nan ma sai ka yi confirming na passport ɗinka. Sai ka jawo ƙasa sai ka zo ka danna sign up. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu mun yi rijista. Confirm email has been sent to check your email. Yanzu kamar yadda kuke gani yanzu mun riga mun yi rijista a cikin wannan site ɗin. Akwai activation code da za a turo maka a cikin email ɗinka. Shi ne za ka zo ka saka activation code a wannan wajen. Nan wajen da kuke gani ɗin nan za ka zo akwai activation code da za a je. Yanzu bari mu je mu shiga cikin email ɗinmu mu ɗauko activation code ɗinmu da za mu yi amfani da shi. Sai mu yi minimizing. Ga nan text ɗinmu da suka turo mana ya shigo. Sai mu buɗe shi. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan mun buɗe text ɗin mai email. Za ku ga wasu lambobi a nan guda 4. To wa'innan lambobin su za mu yi copy ɗinsu. Za mu copy wa'innan lambobin na nan wajen. Za mu danna copy. Idan muka danna copy za mu yi minimizing mu dawo cikin website ɗinmu da muka yi rijista. Kamar yadda kuke gani mun ɗauko wannan code ɗin mun sa zai mana activating kamar haka. Gashi nan ya nuna mana successful account has been activated. Idan muka ɗauko wannan code ɗin na email ɗinmu da suka turo mana muka saka a wajen activating ɗin nan, za mu danna kan activating. Idan muka danna kan activating zai nuna mana kamar haka. Sai ka zo ka danna enter dashboard ɗin nan. Za ka shiga cikin dashboard ɗinka. Yanzu already ka riga ka gama setting wannan site ɗin, sannan ka yi activating
abinda zaka fara yi shine zaka zo nan zaka danna nan wajen kamar haka, zaka zo nan wajen three dot ɗin nan wajen gashi nan da kuke ganin shi nan, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna shi zaka zo ka shiga profile, bayan ka shiga profile zai buɗe ma kamar haka, za ka create business profile, sai ka dawo nan ga username ɗin mu nan, members, ga personal detail, za mu zo mu shiga cikin update profile ɗin kamar yadda kuke gani. Idan muka shiga cikin update profile ɗin zai nuna maka yadda za ka yi update na profile ɗinka. Nan za ka zo a nan da farkon nan, wannan da farkon abin da za ka fara, nan za ka sa number wayarka, bayan ka sa number wayarka nan za ka sa sunan bankinka, nan za ka sa account number ka, nan za ka sa bank name ɗinka, sunan da kake amfani da shi a banki. Bayan ka gama sai ka danna update. Sai ta wannan hanyar shine yadda za ka iya ka cire, za ka saita hanyar da za ka yi withdraw a cikin wannan site ɗin. Sai yanzu sai abu mai mahimmanci za mu nuna muku yadda za ka yi aiki a cikin wannan site ɗin. Sannan kuma duk wanda ya bi ta ƙarƙashin link ɗina za a ba shi bonus naira 500. Saboda haka ina roƙon ku ku bi ta ƙarƙashin link ɗina ku yi rijista. Idan ka bi ta ƙarƙashin link ɗina ka yi rijista za a ba ka bonus 500. Saboda haka bari mu nuna muku yadda za ka yi aiki a cikin wannan site ɗin. Sannan idan ka danna wannan three dot ɗin haka, ka danna shi za ka ga nan inda aka rubuta available job ɗin nan, gashi nan sai ka danna shi. In ka danna shi zai buɗe maka. Shi dama wannan site ɗin mun gaya muku aiki za ka yi a biya ka. Yanzu bari mu nuna muku yadda za ka yi aiki a cikin wannan site ɗin. Duk kun ga yanzu ga wani nan Instagram post. Kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga su nan ayyukan mu da yawa. To bari mu zo mu zaɓi aiki guda ɗaya a nan wajen wanda za mu yi. Bari mu zo mu zaɓi aiki ɗaya a nan wajen wanda za mu yi shi. Sai mu duba. Yanzu ga nan wani aiki a nan Facebook Live ɗin nan, bari mu shiga mu je mu yi wani aiki. Zaka zo ka shiga kan aikin kamar haka, sai ka jawo gashi nan za ka kalla duka wani bayanai na abin da ya ce. Gashi nan ya ce the like post on our page about gashi nan Christmas. Ka jawo ƙasa, gashi nan sai ka zo ka danna kan link ɗin Facebook ɗinsa. Zai kawo ka cikin link ɗin Facebook. In ya kawo ka kamar haka, sai ka zo ka danna like kamar haka. Bayan ka yi like sai ka yi screenshot. Mu danna screenshot kamar haka. Yanzu da kuke gani gashi nan mun yi screenshot, sai mu danna back. Za mu danna back mu koma cikin website ɗinmu. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu mun dawo cikin website ɗinmu, sai mu zo nan. A nan wajen abin da za mu yi, za mu rubuta sunanmu wanda muke amfani da shi a Facebook. Za mu zo mu danna, bari na rubuta sunana a nan wajen. Sai mu zo nan, sai mu danna choose file ɗin nan, sai mu ɗauko wannan zai kai mu gallery ɗinmu. Sai mu je screenshot, zai kawo mu gallery. Za mu je folder screenshot. Za mu ɗauko wannan screenshot da muka yi. Gashi nan mun ɗauko screenshot ɗinmu. Bayan mun yi haka sai mu danna submit. Kamar yadda kuke gani gashi nan your proof has been submitted, I will be verifying. Yanzu mun kammala wannan aikin sai mu fito baya, sai mu je mu ƙara yin wani aikin kamar yadda kuke gani. Bari mu yi refresh.
kamar yadda kuke gani ga wani nan YouTube subscribe, za mu shige shi, za mu shiga view job zai buɗe mana, sai mu zo gashi nan za mu karanta ya ce ya subscribe kaɗai za a yi masa a channel ɗinsa, sai mu zo mu danna kan link ɗin zai buɗe mana kamar haka, za mu ɗan jira. Za mu yi play. Za mu yi subscribe. Bayan mun yi subscribe sai screenshot. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi screenshot ɗin mu yayi, sai mu koma da baya, sai mu dawo cikin website ɗin mu. Bayan mun dawo sai mu zo nan sai mu rubuta sunan channel ɗin mu, sai mu rubuta sunan email ɗin mu da muka, kamar yadda kuke gani gashi nan. Sai mu je mu ɗauko wannan screenshot ɗin mu da muka yi, sai mu danna submit. Gashi nan mun yi submitting aikin mu. Kamar yadda kuke gani wannan website ɗin haka ake yin aiki a cikinsa. Yanzu bari mu nuna muku abin da muka samu a cikin wannan site ɗin wanda muka yi aiki. Bari mu dawo dashboard. Bari mu dawo dashboard ɗin mu. Wannan website ɗin suna biya sosai, kuma duk lokacin da kuɗin ka ya kai cirewa za ka yi withdraw ɗin kuɗin ka. Yanzu kamar yadda kuke gani yanzu muna da 261 a cikin wannan website ɗin. Na yi referral ɗin mutum 2. Wannan website ɗin yana da matuƙar amfani, na san zai amfane ku. Thank you, mun gode. Kamar yadda kuke gani yanzu ga su nan ayyuka da yawa. Kun ga yana gashi nan wannan ya ce crypto, in ka buɗe za ka shiga view job. Bayan ka shiga view job sai ka jawo sai ka gani gashi nan ya ajiye link ɗinsa ya ce sign up. Nan kuma ya ce sign up ne. Bayan ka je ka yi register za ka yi screenshot na dashboard ɗinka na wannan link ɗin da ya ajiye maka. Sannan sai ka zo nan sai ka rubuta sunan da ka yi register da shi. Sannan sai ka zo choose file ɗin sai ka saka wannan screenshot ɗin. Sai ka zo ka yi submit. Sannan bayan ya duba aikinka sannan sai ya biya ka. Kamar yadda kuke gani ga su nan ayyuka da yawa. Ga wani Telegram. Ga su nan dai ayyuka da yawa sai wanda mutum yake so. Sannan ga su nan kuna gani su YouTube subscribe, su Instagram followers. Ga su nan kala-kala ayyuka. Inda kun ga yanzu wannan ya ce a mai followers a Instagram. In ka zo za ka shiga wannan link da ya ajiye. Gashi nan kamar haka. Zai kai ka cikin Instagram ɗinka kai tsaye. Bayan ya kai ka cikin Instagram ɗinka za ka danna masa followers. Sannan bayan ka yi followers sai ka yi screenshot na following ɗin shi da ka yi. Bayan ka yi screenshot sai ka dawo baya. In ka dawo sai ka zo, za ka zo wajen aikinka. Bayan ka yi screenshot akwai wani abu da za ku lura da shi a Instagram. Idan ka zo in kai wa mutum followers a Instagram, sannan wajen proof ɗin nan abin da za ka rubuta shine bari mu nuna muku. Username ɗinka za ka rubuta na Instagram. Username, sunan da kake amfani da shi a Instagram shine username ɗinka. Yanzu bari mu nuna muku. Yanzu kamar yadda kuke gani ga shi nan ga cikin profile ɗina ga shi nan ga wannan shine username kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani